auren soyayya kunyo Musa Kazam algogon Asiya amarya. Murna muke yi auren soyayya kunyo Musa Kazam algogon Asiya amarya. Murna muke yi auren soyayya kunyo Musa Kazam algogon Asiya amarya. Bismillah rabbana zan sanya farko shi yayi manzo angon Khadija farko. Allah rabbana kullum muka roko alkhairi sada mu da shi sharri ka ne santarwa. Murna muke yi auren soyayya kunyo Musa Kazam algogon Asiya amarya. Soyayya dai haɗin aure bai duba inda an daura soyayya dai riba alkawari kun ɗauka bayin zamba. Lale an gode amarya yau kun yi dacewa. Murna muke yi auren soyayya kunyo Musa Kazam algogon Asiya amarya. Cikar burin masoya aure Musa ango kai dacen aure sai kun daure a zamanin aure. Zamanin amana haƙuri shine dacewa. Murna muke yi auren soyayya kunyo Musa Kazam algogon Asiya amarya. Shawara ta zan ba kirki amarya kiyo biyayya ke kin da amarya. Asiya kin fito a gida na tarbiya ladabi da biyayya kima an gunki ba sauyawa. Murna muke yi auren soyayya kunyo Musa Kazam algogon Asiya amarya. Musa yau kayo dacen amarya kayo dacen mai can halayya kyawu hankali ilimi da biyayya. Musa angon Asiya yau kayi dacewa. Murna muke yi auren soyayya kunyo Musa Kazam algogon Asiya amarya. Amarya ke makin dacen hannugo Musa ango ke ce fai hannugo zarge ki amana amarya hannugo kowa yana yaban halin angon ki ba kushewa. Murna muke yi auren soyayya kunyo Musa Kazam algogon Asiya amarya. Uwar gida jiya jin mai kin sa'a kin samu abokiyar zama mai da'a. Musa ango lalle kayo sa'a uwar gida ku haɗe kanku da amarya ku zaunawa. Murna muke yi auren soyayya kunyo Musa Kazam algogon Asiya amarya. Kuna sauraron wannan waka daga bakin Murtala Yusuf dan Hausa 081 37 37 1809 a ci gaba da sauraro lafiya. Murna muke yi auren soyayya kunyo Musa Kazam algogon Asiya amarya. Uwar gida murna fata ke fi duba maman Jamilu da Aisha ga Abba Amina Muhammad Dadi ga Abdullah ana yaban halin ki uwar gida kare ki sauyawa. Murna muke yi auren soyayya kunyo Musa Kazam algogon Asiya amarya. Auren masoya yaushe aka daura ango amarya yau kun yi dabara aure koyin manzan mu da riba murke sunnar manzan mu zamu yi wadacewa. Murna muke yi auren soyayya kunyo Musa Kazam algogon Asiya amarya.
abokan ango suna ta ya kamar na. Alhaji Basiru ya zo yana murna, Aisha shi ma ya zo yana murna, Yunusa shi ma ya zo yana murna, Oga Sale ya zo yana murna, Hamda Shitu ya zo yana murna, Ado Gaye yana da sambarka, Dan Asabe shi ma yana murna, Sama'ila shi ma ya zo yana murna, Aliyu Jela ya zo yana murna. Ango amarya abokan ango suna son barka. Murna muke yi auren soyayya kunyo, Musa ka zam ango kun Asiya amarya. Kawayan amarya yanzu sanyawa, ga Fa'iza Abubakar zan gaida, Husaina yan Sani na gaida, Zaliha Salis ke ma na gaida, Maimunatu ke ma zan gaida, Basira Ibrahim ke marina, Basira Ibrahim kun zo, Sha'awalatu Musa ke ma aikin zo, Asiya Sulaiman ne ke ma kin zo, Zainabu Ya'u ke ma aikin zo, Maryam Rabi'u ke ma aikin zo, Fatima Rabi'u